Ku danna subscribe, hana ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna so ne silar faruwan hakan, kashi na 2. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe. Ga waɗanda tuntuni sun danna mana subscribe su ci gaba da danna mana like. Tare da yi mana comment akan dukkan wani labari da muka ɗora muku. Mun gode. Bayan rasuwar Kulu da sati 2, zuwa yanzu Ai ta dangana amma kullum sai ta yi kuka. Yau ma ta je makaranta ana taimata gaisuwa. Ansar na zuwa bayan ya gama musu ya fita. Ai ta bi shi cikin sanyi ta shigo ofis ɗin nashi. Da sallama da sauri ya haɗe rai. Wani irin haushinta yake ji har ƙasa. Ai ta duka ta ce, "Don Allah ka ji tausayina, a yanzu kai kaɗai ka rage min, ba ni da kowa, ban san dangina ba, ka taimaka ko baka so ni ba ka aure ni. Don Allah ka tausaya min, wallahi ba ni da kowa, ina matuƙar son ka, zan iya yin komai akan son ka." Kuka ne kubce mata. Cikin ɓacin rai Ansar ya tashi ya ja hannun Ai ki har suka fito waje. Suna zuwa ya jefar da ita ta fadi kasa har da gurjewa. Nan ya tara ɗalibai ya ce, "Ku dube ta ko kunya bata ji ba. Kullum sai ta zo ofis ɗina akan wai na sota, ko kunya bata ji ba. Ƙazama da ita. Mutane da yawa an sha mata Allah wadai, wasu kuma zaginta ma suka dinga yi." Safiya ce ta goge kwalla ta kama Ai suka bar wajen. Tana jajinta ma Ai da fada, tana mata fada. "Haba Ai, maraici hauka ne ko so hauka ne da ba za ki yi hakuri ba. Ni na aza kin hakura da shi, ashe ba ka bane. Ki duba cin fuska da wulakanci da bawan Allah nan yayi miki." Hakuri Safiya ta bata har suka rabu kowa yayi gida. Ansar kuwa duk abin da ya mata bai ji ya huce takaicin abin da ta mishi ba. Dare ya tsala bayan Ai ta gama kokanta ta jawo kyauran ɗakin su ta kwanta. Jita an banko kyauran an shigo ɗakin. Maza biyu ne da wuka hannunsu. Ai za ta yi ihu, ɗayan ya rufe mata baki, ba a ganin fuskar su don sun rufe da bakin abu. Sai idanunsu kaɗai da ake iya gani. Ɗaure bakin Ai ɗayan yayi yayin da ɗayan ke tsaye a kofar ɗakin kamar mai gadi. Shi wanda ya rike Ai ya bankare ta tare da busa mata wani abu, take jikinta ya saki. Gaba ɗaya jikin nata ya mutu, duk wani ƙarfi nata babu. Tana ji tana gani gayan nan ya raba ta da kayanta, ƙirjinta ya tsira ma ido. Nan dai suka yi mata abin da bai dace ba. Ba tausayi. Bayan sun gama ne sai da Ai ta yi ƙarar wahala, amma bata fito ba saboda yanayin jikinta ya mutu. Tana ji tana gani wannan mutumin ya raba ta da mutuncinta, ya mata fyaɗe, ya bar ta nan, ya tashi ya bar ta yashi. Suka fita shi da abokin nashi. Ai na hawaye, gashi ba ƙarfin tashi, jikinta ba daɗi, duk ta galabaita. Abin da abin ban tausayi. Washe gari Zainabu makwabciyarsu ita ce ta shigo gidan. Tana mamaki rashin jin motsin Ai, kuma ga kofa buɗe ba a rufe ba. Da sallama ta shigo ɗakin ganin halin da Ai take. Ga ta nan ya shiga jini nan duk ya ɓata ta. Bata iya koko ƙwaron motsi ba. Salati Zainabu ta rabka. Yayin da ta kwalla ta cika mata idanu ta ce, "Ai mai ya same ki? Mai nake shirin gani haka, kamar an miki fyaɗe. Ai wani mara imani ne ya miki haka?" Aisha da ke yashe kasanta tana barcin wahala ta bude idanu.
ta sake fashewa da kuka da sauri Zainabu ta rungume ta. Suna kuka tare. Daurewa Zainab ta yi ta je ta hura mata wuta a murhu, ta asa mata ruwan zafi. Nan ta tsaya har ruwan suka yi ta taso suka. Ta zuba a roba ta ɗan ƙara ruwa ta kai banɗaki. Ta ɗauki wata robar ta ɗan zuba ruwan zafin ciki. Ta je ta tado da Ai da ƙyar ta sa ta cikin ruwan zafin. Sai da Ai ta kwala ihu don zafin da ta ji a ruwan ga tsami da gurin yayi. A tsoraci Zainabu ta duba ta ga ko ta samu wani abu ne. Ba komai bane kawai tsami da jikinta yayi ne da rashin sabo. Sai da ta mata ruwa uku tukunna ta sa ta gyara kanta. Ita kuma Zainabu ta je gida ta haɗo mata shayi mai zafi da kayan ƙamshi. Sai da ɗan sauran biredi ta kawo mata. Tana zuwa Ayar ta sake kaya ta yi sallah a zaune. Bakin kofa Zainabu ta zauna ta zabga uban tagumi. Tana tausayin halin da yarinyar ta shiga da jarabawa kala-kala. Wani mara tausayin ne mara imani. Shashshikar kukan Ai ne dawo da Zainabu daga dogon tunanin da ta afka. Zuwa ta yi ta rungume ta tana ba ta haƙuri. Shikenan Antini ta rayuwar haka za ta ƙare. Yanzu ba ni da madafa, ba ni da sauran gata, na rasa kowa nawa. Har butocin nawa ma sai da aka raba ni da shi. Ni kam yanzu rayuwata ba sauran farin ciki. Wayo Kulu, ki zo ki ga yadda aka ci mutuncin Ainki. Na tabbata da kina duniya, ba isa a yi min hakan ba. Gaba ɗaya ta rikice sai sambatu take. Zainabu ta yi ta lallaɓa ta, tana ba ta haƙuri, da kyau ta shiru ta sha shayin. Zainabu ta ce ai zaman ki nan da hatsari ne. Kina mace gashi unguwar kowa ya ki ɗaukan ki. Mu kama mun so rike ki to amma ba zai yiwu ba. Domin ɗaki guda ne da mu mai sai hana. Ki koma ƙasar ku wajen danginku. Cikin shekar kuka Ai ta ce wallahi ni dai na san a Nijar suke. Amma ban san garin da suke ba. Kullum Kulu na cewa za ta faɗa min sunan garin da inda dangi na suke. Sai na hana ta faɗa min na ce ta bari. Ai da ita za mu wata rana. Don haka faɗar bata da amfani. Sau biyu na ji ta ce iyayena sun tafi da ni tun ina shekara 1 da kuma lokacin da nake da shekara 2. Tun daga lokacin da na yi wayo. Ba su sake tafiya da ni ba. Kuka ne ta ci gaba da yi da kyar Zainabu ta lallaɓa ta. Sati ɗaya Zainabu ke kula da Ai. Har ta samu sauƙi amma har yau tana kukan bakin cikin rashin budurcinta da ta ci buri a kan shi. A wannan lokacin ne kuma aka aiko Zainabu cewar mahaifiyarsa da ke Suleja ba lafiya. Hankalin Zainabu a tashe ta je ta yi ma Ai sallama, ta shiga mota ta tafi. Kamar jiran tafiyar ta ake mai hayar gidansu Ai ya zo da maza, ya sa aka fito da dukkan kayan da ke gidansu. Ai haka ko aka yi ta fito da tsumma ana zubawa a kofar gida. Ai da gudu ta zo ta kama kafar mai gidan tana ba shi hakuri, amma ina cewa mai ke yarinya ki kama gabanki. Dan ba zan bar ki ba, ai na mai hakuri. Yau ta ɗaya kenan da kuɗin hayar ku ya ƙare. Na mai ƙoƙari. Ku fito da sauran kayan ku rufe min gida, ni ina da abin yi. Bayan da Ai ta iya sai zuba ma sarautar Allah ido aka suka gama fito da kayan suka kulle gidan. Mutanen unguwa na ta ba shi hakuri ko kallon su bai yi ba, ya kulle gidansa ya tafiyar shi. Nan Ai ta tuke tana kuka yayin da 'yan unguwa ke ta ba ta hakuri, haka ta ɗauki kayan jiki ba Kulu da iyayenta duk suka ɗauka, duk da ragowar kayansu duk ta ɗauka. Ranar sallah ta sai da wasu kayan ta ba da saura, tana kuka. Haka ta bar unguwar kowa na tausaya mata, amma ba su da halin ɗaukanta, don su ma ba su da shi. Ai haka ta tafiya tana kuka, yanzu shikenan ba ta da sauran gata, shikenan rayuwarta ta lalace, an raba ta da budurcinta. Haka ta je bakin titi wajen wata mai abinci. Alhazai da 'yan gayu ke sayan abinci ga 'yan mata nan da wasu masu wanke-wanke da masu zubawa. Nan Ai ta zauna har hajiyar nan ta gama sai da abincinta a hankali. Ai ta je ta mata sallama ta amsa, ko da ta je ta ce, dan Allah hajiya ki taimake ni ko wanke-wanke na dinga miki.
ni dai na samu wajen kwana da cin abinci. Hajiyar ta gama kallon Ai sama da ƙasa ta ce yarinya ya haƙuri, ba irin ki nake son aiki ba, ba irin roƙon da Ai ba ta mata ba, amma san matar take. Haka Ai ta bar wajen ta tafi dare ya fara yi, Ai ba ta san inda za ta je ba, haka ta yawo har ƙarfe 10 na dare. Wasu 'yan mata ta hango tsaitsaye bakin titi ba kayan arziki a jikinsu. Ƙarasawa ta yi ta ji ɗayar mai kayan arziki, tunda ita riga da wando ne har ƙasa gare ta. Ta ce ba zaki baby, mu fa mun fi ƙarfin mu fito mu tsaya a nan, saboda ko cikin karuwan mu daban ne, ai sai dai a zo a same mu a gida, kar ki manta fa, saboda hakan gidanmu daban ne mai tsari da kyau. Amma yau ɗaya dan kin ɓata ma Alhaji, kin fito waje gaskiya ba girmanki ba ne. Ni dai na san ba kuɗi kika fito nema ba tunda kina da sama da miliyan 10 a akawun ɗinki. Dan Allah ƙawa ki zo mu koma gida. A hankali Ai ta yi salama wajen su, wani kallo suka mata daga sama har ƙasa. Kawai suka sheƙi da wata muguwar dariya. Lafiya dai malama. Ɗayar ce mai magana mai suna Samira, suna ce mata Sami baby, ta ce, kin yi shiru mana tambayar ki. Cikin ran murya Ai kamar za ta yi kuka ta ce, don Allah 'yan uwa ku taimaka min. Wallahi a yanzu ba ni da kowa, duk iyayena sun rasu. Sai ni da kakata ita ma ta rasu. Gidan da nake ciki na haya ne. Yau mai gidan ya kore ni. Wallahi tun safe nake tafiya na rasa wajen barci. Don Allah ku taimaki rayuwata. Ɗayar ce mai suna Zakiya, suna ce mata Zaki baby, ta ce ya sunanki. Hankali ta ce sunana Ai. Wani kallo suka yi ma juna suka sake bushewa da dariya suka ce ai ba suna bane, me sunanki na gaskiya? Ta ce sunana Aisha. Nice name, cewar Sami baby, ɗauko kayanki mu je, cewar Zaki. Sami ko murmushi daɗi ta yi tunda ‘yar uwarta ba za ta zubda musu ajinsu ba, ta yi murna da zuwan Ai, ko banza ai ta zama silar hana Zakiya tafiya. A wata mota mai kyau baka suka nufa, Sami baby ke jan motar, yayin da Zaki ta zauna wajen mai zaman banza. Ai kuwa tana zaune a gidan baya ta yi tsoro-tsoro tana tunanin halin rayuwa. Tabbas duniyar nan sai kana da shi ake yi da kai, in baka da shi kuwa ba kowa bane kai. Ita kam za ta shiga duniya. Me take takama da shi yanzu budurci ne, kuma an raba ta da shi. A haka tana hawaye suka zo daidai wani gida madaidaici mai matukar kyau. Gidan ya haɗu sosai, gidan ɓangare biyu ne. Ɗaya ɓangaren wasu masu zaman kansu ne ke zaune su ma 'yan mata, yayin da suke gasa da Sami baby. Mai gadi ya buɗe musu suka shiga gidan. Wajen motocin ɓangaren su Sami baby mota biyu ce gami da Sami baby ta uku. Nan Sami ta faka mota duk suka fito. Ai sakin baki ta yi tana kallon tsaruwar gidan. Sakin baki da hanci ta yi tana kare ma gidan kallo. Zaki ce ta janyo ta suka shige cikin falon. Wow, falon kansa ya yi matuƙar haɗuwa ba ƙarya. Kujeru ne na alfarma masu kyau. Saiti ɗaya sai labulaye masu matuƙar kyau da tsada. Ɓangare ɗaya katuwar plasma ce, TV ta bango, sai manyan foto su uku. Sai katin kafet da aka shimfiɗa mai kyau na alfarma. Wata matashiyar budurwa ce mai kyau zaune bisa ɗaya daga cikin kujerun sanye da ƙananan kaya. Fara ce tana da danna waya, domin kaf ɗinsu daga Sam baby har Zaki baby duk farare ne. Ta zauna ta ɗaga kai ta kalli Zaki ta ce awajiya an dawo kenan. Nawa aka taya, ko ba a yi kasuwa ba? A rara Zaki baby ta zabga mata ta zauna ta ce wallahi kan baby ki kiyaye ni fa, kai Zaki. Dariya dai ta zauna ta kara kecewa da ita sai lokacin idanunta suka sauka akan Ai. Dake sai ta ci kwikwiye jakarta sai fiki-fiki take da idanu. Ya tsine fuska kam. Baby ta yi sannan ta ce, wannan fa, tana nuna ta. Murmushi Sami ta yi ta ce, za ki sani yanzu. Tashi ta kawo ma Ai kaza ta ci ta ƙoshi sannan ta sha lemu. Bayan ta gama Sam ta ce muna so mu ji tarihinki.
Take da nan a iya fara ruwa nan ta ba su duk labarinta, har da san da take ma Ansar da cin mutuncin da ya mata, da fyaɗe da aka mata. Hakika sun yi matuƙar tausaya mata ba kaɗan ba. Zaki ta share kwalla ta ce, a yau tsakaninmu ba ɓoye-ɓoye, dole kowa ya faɗa asalin tarihinsa. Da farko dai kamar yadda kuka sani ni sunana Zakiya, ni haifaffiyar 'yar Nijar ce. Mahaifiyata mu biyu ne a gabanmu. Mahaifiyata ita ce uwar gida a lokacin suna zaman lafiya da mijinta kafin ƙawarta Salima ta zo ta ci amanarta. Ta shiga tsakanin mahaifiyata da mahaifina, kullum cikin musguna ma mahaifiyata take, ita kuma mai haƙuri ce ba ta cewa komai sai addu'a. A haka har ya auro Salima ƙawarta. Shigowarta gidan ta ƙara hura wutar tsana tsakanin mahaifina da mahaifiyata. A haka ne aka samu ciki na a wannan cikin yasa Salima ta ƙara sala bayan da bata yi ba ta zub da cikin. Allah bai yi ba. A cikin ƙangin bautar gidanmu mahaifiyata ta haife ni. Akwai wata tsohuwa 'yar uwar mamata. Ita ta zo tana mata wankan jego. Tun yana jaririya Salima ke min matsi da tsargu. Take min matsi da attaruhun, sai dai a ga na ta kuka a rasa dalili. Kai har zaman yayyanka ni da reza matar nan ta yi ba imani, ko kuwa ta azani a bakin gado. Mai rumfa ta matso da ni in faki idanun mutane in fada. In takaice muku dai wannan matar ita ce silar raba ni da budurci na. A wannan rayuwar na girma ba ni da 'yanci gidan ubana. Mahaifiyata tun ina jaririya rabon da ya kwana a ɗakinta. Zamana kamar baiwa haka. Kwatsam ranar a lokacin ina shekaru 10 a duniya. Wannan bakar ranar mahaifiyata ta shiga ban ɗaki cikin ɗakin ta wanka. Tana jimawa sosai. Nan Salima ta sa wani gardi daga shi sai ɗan wandansa. Ba ko riga. Ina kwance a gado, ita kuma Salima ta jawo mahaifinmu ɗakin mama ta daidai. Ita kuma ta fito daga wanka da ɗaurin kirji. Shi kwa saurayin ganin babanmu ya ce, Balkisa, sunan mahaifiyarmu kin ga irin ta ko? Kika ce min mijinki baya nan, ashe yana nan. Mama na suman tsaye ta yi ta ma kasa motsi. Idanun babanmu sun yi ja sosai. Ya ce, Balki zina a gidana, to ki je na sake ki saki 3. Ya juya ya tafi. Shi kuma kwarton ya gudu yayin da Salima ke dariyar cin nasara. Daga wannan abu zuciyar mahaifiyata ta buga. Anan take rai ya halinsa, ko a wajen wanka da sauransu. Da ƙyar ya sa hannu aka yi ta, aka kai ta gidanta na gaskiya. Tun daga lokacin tsanata ta kara idanun shi, a cewar Sani ba 'yarsa bace, duk da kuwa ni kaɗai ce 'yarsa a duniya. A haka nake shan wahala har na zama budurwa. Ina 'yar shekara 15 ta matsa wai na girma za ta aurar da ni ga ɗan uwanta mashayi ne, kuma ɓarawo ne ga neman mata. Mahaifina bai yi musu ba, suka aurar da ni ga Idi. Daren farko da Idi ya shige ni, ya ji ba budurwa ba ce, domin kar ku manta dama kishiyar uwa ta kwankwale ni. Ni ai a ranar na sha ɗan banzan duka gun Idi, har da ce min karuwa. A daren ya sake ni saki 3. Da safe da na je gida ina kuka, na faɗa musu shi ma mahaifina kora ta yi daga gida, wai na yi halin uwata. Da na je wajen dangi ma ba wanda ya karɓe ni, domin sun ji komai. Wannan dalilin ya sa na je ƙasar ma ta ishe ni, dama da kuɗina da na sai da sarƙar zinari ta da mamata ta bani tun tana raye. Na yi kuɗin mota na zo Abuja a mota. Na haɗu da magajiya, ita ta kani gidan karuwai, har na haɗu da ke Samira ta mata zo ɗaya. Tayin wa'anan zamu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix. Nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.